Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunna me ya zakiru yanda jifa na so pino. Mr. MT and the legend. Ana lami da bonna lami da social media ina nan yace gawo Suleiman yage haya. Ye fudwa fu bida. Ye tiye gana wo gaye ti maulidi wo gama bayi juti down. Lokacin do na ga bayi na yiju ya dela da na. Wana ye jikya yi ayi zabaci ye fya gindo ci da won ta wona ga ga dan gida na. Uga me ta gaskiya ya we. Amma an kamiya so ko pa o pa be kinu. Mai ba wona jo ma giba ta le ni bona bo wona. Nga wa lo tunga wa wa ga nci wo ce cimbi cilo ba na we cimbi cila. E bona ga ndo we e sagara lo jani bi ba na sagara lo da na wa suzu ya ya. Adde kemi ne ga sagara salo aga wa suzu ya na. Mi ci biyo yondo chile na mi woga mi wona ga aga ga ga e ya fiti bidiya kaza kaza jahilin ci la ce ga cin wa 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 wote ne bidiya na wote ne bidiya na wode bidiya ndo wa la kubi ya a je o so she bidiya na sai bo na muhammadu wona wode bidiya ndo wa jima kirin ci biya she na je bo na muhammadu wona maulidi na ga sedo mafari biye za ku kiri al qur'ani modi jina ga fedo aye ji makanta ga kasida na allah wa ya tidi duwa na ba agba modi jina ga fedo e ji sashi e to ba dc na de ba modi yo e la ka de makanta lo modi jina ga fedo ka wa she ji jan she ibrahim e do wa yi zano ake gode ci cha na muhammad na ga ga modi ji babo en do na bi kan bayan na bi an ga gumba ga ba aga ga ga sa ga ga do in ji she ga bo mi a man na jo giba ta le zo je biyan nan maya gaskiya wa zo gida to yi man choji ya ko mai man choji giba ta ku ci na zaunci bu man choji na ga ke ba ce wa won ke ba dan zo ye so otwani in ji ga su biya a je ga gogo so kwa wuwo mu pe ci gogo so kwa won ga je za ma le bonu so kwa ni ga ce won za e ka zo ye so otwani bidiya na wogo ye ga ngba ta ga aga ji ga ngba ti to ya fiti bidiyo yo dana na uji bidiya to no amin tan lan ta gaskiya we manya social media yo e la tuna oje pata na social media bo wazi na oje pata na social media bo luga min ta gaskiya we u de ni bidiya an ci ko masiba en bidiya social media de ni masiba en bidiya no pe no ko pe no aga ga ga da jale de je je zo ba wo malaya gaskiya bi na da gwa sunset example da jali da no da gwa sunset e bo ni ga gaba ni wa ga gaza shi jai lo tsaga mai jai lo kashi wa ga dance ti ji bidiya wa ga dance ti ji bidiya to luga mai ta gaskiya we an set ye jigwa fi to hukunci to ko to shari'a so ko e bona an set no le da ofiya o gukin an set la ni wo ke za gukin e yiya ni u mate ga we yiya we ci ne ga gaskiya o ta kaza kaza object sa mu je chance set bo mai yiya no wo ke za gukin e wode ci uje talaka daga an set na wani no wote man guci ne da ilimi a mushe jahili e bo an set won e bo no da gaga no ci ba nun gan ci ja na fe di tuwa fe la ta filio babu e ga fe bi o babu e ga lo a la o ci ta filibo wote za guci ne za ci mananci mushe gife da an set bo ani to e bo no ni gan o man gimi ga an set e jigwa fi to shari'a so ko wa ga gaga mane yo mi la gan ci ci ya we wa wa na wa ida na wa e ji chai ya bace e kunji me ci da gonta ya bace taje ya gadan gida wace fie wace gari kamin do sho ga yede da glass o ga ga ya gono wallahi ga gube o ya kazo ya so mo kun wani amma an set mi ga ga an set o tana wa laji fari ce pedna ka ce gaga wace aje mai social media rana bidiyo an ciku yo ko an set ya ce ga lalace do jo da bu an set mu ci no da rana mo me ga oda na duwa ci shari'a ne le wace ci kemi na wa juji no ne e je cin ga ga da ilimi soko ga ga won ga gishi a lo ku so aguni ni ya lo abo ka ba wa lo ada we le ade a lo gwa tin ada we le ade a lo abo ada wu lo abo ada we le ade ki so ko pa on ci ga lo ku so aguni onde ke ga a te bo bia na ji shi ga na amma ki o pa o wa zo yesu ya bo ni ada ma so ko pa ibe zo yesu ya onde ke ga ka bi tso ata bo endo na ga ji ni o ji sulu wa bi da bi amma ne ju ogun zano o le to unda bo shi o ci le a pe tu do yo shuku bi an se ti no kawai za gu ogu lawu ah no ma lawa cha le na me jo ga ke shari'a un cha jiji no
yeso ko ga sha da waza da kushin ya gune ne ya sace maguda ne ci ne tabi no ga ji shari'a ci ne jira gami yo ya sace no de le kan wa iza shi tuwo ade gune mo fi na sace yeso ko maga wo lo lo do wo de a ta ji shari'a ula ji gwa fi shari'a so ko a kin wo ga ji shari'a ci jina ogude no wa social media ji tun ce sagake ce gaggan eh gaggan shi ne ga maga ga ide time wa yare amma ba na wani ba ni rana wallahi dai kai moto ya tsawa ni Muhammadu ne dai taimo eh ibn Ali tando wai ga annabi su kusa ko ya juga ha wai ga ga mauni ya ade lada lada nan ye dai tuni lada ta ga ba ye dai lada tuni lada ta ga ba ye receive lada mai una kai mo eh bona wallahi tallahi tando na ga yi zaba mauni ka ga ji la ilaha illallah ji zuwa fe una ko boy fifa wa te na wai wurin amma mi dai ndo cha ga waya mi dinga ya kazo ya so ga ku emina mai yibo da daga zumo sa sai wace shi ne mun da fanga cha tilo ne emina mai ci da jiwa lati da fitin boye jira da biya rana ebe ebo da wace shi ne mun da fanga kai tulo ga kai tulo ga da ne wa cha tunganci no mi ke la un gumi ya we ka ka o da lo research sa biwo yo uji ga shemi ga giga ka o da lo research sa bi mu samma wo yo wallahi tallahi che ba su zo yi macha cha biwo yan da jipo ni ganna ga yawe ne yemma fari ni gare towo waye ji tayi ai zabage zabace taji na dagwanta gaga dangi ke biye ke je tie guda sai zo chimbo ke tie guda sai zo che wona da amfani won baba aja da amfani won baba ya da shawara la sai da yo lo research man na yo ka to shi ga ga ma ci ka ga ma hago to ni ku ba ku ta da na jimari ni abun kan ce ni bola kuwa inji mai bai kwata yi zala inji mai bai kwata yi zala ni dai za a cimboye tati na ladin na huce ka tuno ga wo ga lo research wa tuma su fibo ya cin bici ya cin ga magagam wa wan banza kawai sai ba su zuwa daga nan wallahi a ga yanzu ya obi don a yadda ayo ba sa shi bo me ga wayo a ga yanzu ya obi don ba ndo chowa yadda wa mu ji bi da kan a kin nufi kawai a ce ga su ko pa ni ni oje ga yiri ne ti beti e mi obo da iko so ko ma da kin to shi wa wan banza eje ci sabi ta shi ku a ga bocin dawo na ga bocin dawo yo ido research an a ga bocin dawo yo uje shara ga yiga ga ganna ma ngo yira sha ku jira we ga yiga ga ganna wa ga ga daro wa ga ba bo ne ndawo ne shara ci yiga wa to to wan dawo ga ni a su zuwa min ga we wallahi tallahi eje shi egidede ne la to ne ji a ce la to ko tura fin da umbo ka ga ngin kin dawa ka mu ga jin bocin ngam sa da gona iya o me la yela ku ti tura fin ro ne so a package we do zu gin go hani ga ga so a re to e ji ni ne be ro ni cha cha bi